a turanci na gargajiya yake. Akwai canji yana kan da bukatar canji. Za ka iya samun masu canji a bayan wani a matakin. Shiri zan je da gidan ku ko ba zan fada inganta dawa ko a gare zan je ba zan ci gajiya ba. Ahmadullah mai hali abin yabawa kin min halacci san irin mutanen ba. Silar zumunta duwar mu da ke Ahmadullah, wata rana na je ga abokina Abdullah, na mai bayanin kan so zuci ta yi illa, ya ce da ni ma mata da kula halin bamba. Na ce da shi na yi riji ba gaba ni illa, duk bari zancen mu da Ahmadu rai ya daina maula, domin ko na samu cikin buri Ahmadullah ya rabaiya. Na dauki kakari aliya ko ba zan sauka don wuyo arba da dare da ba ta damka, na yi burin cika alkawari bakar ya doka, ni da Ahmadullah aure za mu yi da dindadawa. Wata rana za ce ni ne an ni a don gure kallo na kori kokonto, kai sallama da abokai kuma ba manto, kafafuwa na madari yau za da gombe in zamto, an kogodin amala ya bai wajiyar fulani sun Allah ya bar mutane. Da Allah idan